mutane har yanzu mu bar student mu da kanmu mutane masu status ku hakuri ɗan uwana misali kana da matsala da mutum yanzu dan sabani sakaninka da mutum ya shiga ka dauki abu ka dangala a status ka saka shi kana zagin shi wani daban yaga ka dauka ka saka shi ya saka ubangiji yana cewa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan ko manzo Allah yana cewa duk fitinan da ta zo maka kai kokari ta